menene hujjar ka na cewa ba za a yi zikiri da kalma ɗaya ba? Wato maganar ce kenan? Hujja ta ita ce babu inda yake cikin hadisi inda manzan Allah ya yi zikiri da kalma ɗaya. Duk zikirai da addu'o'i da manzan Allah ya amfani da su gaba ɗayansu jumloli ne, kamar subhanallahi wa bihamdihi, wannan jumla ce, sentence ne cikakke. la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, jumloli ne ba ma jumla ɗaya ba. subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billah, jumal ne waɗannan jumloli, ba ma jumla ɗaya ba, sentence ɗaya ba, sentences ne da yawa manzo Allah ya hada 4 ko 5 wuri guda. Babu inda za a dauki kalma ɗaya ita kadai, kalma single ɗinta a yi zikiri da ita babu. Dan haka har yanzu ina na akan bakana, dukkan wanda ya zikiri ce Allah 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 bai yi zikiri ba, domin Allah me dan ka ce Allah Allah baka yabe shi ba baka kushe shi ba. Me kai kenan? Allah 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 Allah, to me kenan? Baka ce komai ba. Amma Allahu akbar kaga mubtada wal khabar kenan. Allahu din mubtada lafzul jalala, akbar kuma yazo me kenan? Kaga wannan yabo ne. Ina fata an fahimta. La ilaha illallah nafyun wa isbat, ka kore dukkan ilahiyya daga kowa, ka tabbatar da ita ga Allah shi kadai daya dayansa. Subhanallah, ka tabbatar masa da tsarki, tsarki kuma shine dukkan kamala da kore masa dukkan wani datti. Wannan shine zikiri. Amma duk mutumin da ya ce Allah Allah kadai bai zikiri ba. Na taba jin wani yana kafa hujjar cewa wai Allah ya ce qulillahu, ka ce Allah. To wannan ita ce hujja na cewa ya halatta mutum ya yi zikiri na Allah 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 kadai shi kadai. To kaga idan mutum ya yi wannan magana a wurin da yake akwai malamai sai a masa dariya. To amma tun da kila waɗansu waɗanda ba malamai bai tara sai suka ɗauka cewa ya ci gari ba hamayya, tun da a wurin ba mai masa musu. To amma tun da mu ya halatta mai masa musu, kaga sai mu yi bayanin yaya al'amari yake. Qulillahu, gaba ɗaya ayar ba ta maganar zikiri, kwata-kwata ba maganar zikiri a cikin ayar. Kuma aya ta alkur'ani in kana son ka fahimce ta sai ka lura da bayanta da gabanta. Wani lokaci shine zai tantance ma'ana, ba kawai ka ɗauko kalma a tsakiyar aya ba. Ubangiji ta'ala ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi idh qalu ma anzala Allahu ala basharin min shay qul man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan lin-nas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم قل الله. duk manta da bayan fa sai ka ɗauki qulillahu thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Abinda aya take cewa ba su girmama Allah ba matukar girman da ya kamata a bashi, yayin da suka ce ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai saukar da wani abu ba akan wani mutum. Ma'ana wannan ya zama munana Allah suka yi, munana ladabi suka yi gare shi, domin ya kyale mutane kala zube kenan, wanda wannan ya ci karo da hikimar Allah ne ya kyale mutane kala zube. Dan ya ce ayahsabul insanu an yutraka suda afahsibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Hikimar Allah ta ci karo da ya kyale mutane kala zube. Dan haka da suka ce Allah bai saukar da komai akan kowa ba, sun muna ladabi gare shi. Idh qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Su wanda suke wannan da'awar Yahudawa ne fa, wanda sun yadda da annabi Musa, sun yadda littafin at-taura, sun yadda annabi Musa annabi ne, sun yadda at-taura kuma saukakin littafi ne, amma dan su yi musun manzancin manzan Allah sai suka ce ai gaba ɗaya ma ba a turo kowa da komai ba. Sai Allah ya lakkana hujja akan bakin manzan Allah, ya ce qul ka ce da su man anzala al-kitaba alladhi ja'a bihi Musa. To littafin da aka saukar akan annabi Musa kuma, littafin da annabi Musa zo da shi kuma waye saukar da shi? Waye saukar da shi wannan kitabun? Man anzala al-kitaba alladhi ja'a bihi Musa nuran wa hudan lin-nas, ga shiriya ga haske ga mutane. Taj'alunahu qaratisa, ku da kanku kuke kwafarsa a cikin takaddu a hannunku. Tubdunaha, wanda ya dace da daidai ku bayyana, wanda ya dace da san zuciyarku ku bayyana. Wa tukhfuna kathira, wanda ya ci karo da san zuciyarku ku boye. Wa ullimtum ma lam ta'lamu, a cikin sa aka sanar da ku abinda ba ku sani ba, antum wala aba'ukum, ku da iyayenku ba ku san komai ba da. A cikin wannan littafin da Allah ya saukar wa annabi Musa aka sanar da ku wa ya saukar da shi. Kaga anan gurin sai su yi shiru,
to tunda sun yi shiru sai Allah ce qulillahu ka ce musu Allah ne ya saukar da shi ma'anar zancen qulillahu anzalal kitabal ladzi ja'a bihi Musa nuran amma ba za a maimaita anzalal kitabal ladzi ba tunda ya maimaito a da sai ya zama maimai qulillahu ma'ana qulillahu anzalahu qulillahu anzalal kitabal ladzi ja'a bihi Musa nuran wa hudan lin-nas taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhuna kathiran wannan shine abin da ake nufi shine ibnu malik cewa wa hasbu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu zaidun ba'da man indakuma wa fi jawabi kayfa zaidun qul dani wa zaidun istughniya anhu iz urif ma'ana abinda duk aka san shi a cikin magana to in ka zo yin shi ba sai ka faɗa abokin zance shi ba dan ya san shi kamar mutum ya ce maka waye tare da ku a wurin ku kuma zaidu ne kawai sai ka ce zaidu ba sai ka ce zaidu ne tare da mu ba sai ka faɗi haka ba ba sai ka ce tare da mu akwai zaidu ba dan kalmar tare da ku shi sananniya ce a wurinsa wane ne shine bai sani ba da ka ce zaidu ya zama ansa ina fatan kun fahimta yace wa fi jawabi kaifa zaidun qul danif zaidu baya da lafiya sai aka zo aka ce kaifa zaid kaga anan ya san waye tare da ku sunansa zaid amma abin da bai sani ba yana da lafiya ko baya da lafiya da ka tashi bashi amsa sai ka ce danif abin da kake nufi marid baya da lafiya ba sai ka ce ba zaidu baya da lafiya dan shi mai tambayar ya san zaidu din dan a cikin tambayar ma ya kawo kalmar zaidu ya nuna zaidu sananne ne a wurinsa abin da bai sani ba me zaidu yake ciki lafiya ko rashin ta ina fatan kun fahimta to a nan gurin a cikin tambayar ma'ana man anzala alkitaba alladhi jaa bihi Musa nuran wa hudan lana duk sananne ne tunda an faɗa a baya qulillahu ba sai an ce qulillahu anzala alkitaba alladhi dan sananne ne a wurin mai karatu tunda ya karanto ayar daga farko zuwa daidai inda aka ce qulillahu ina jin yanzu ya bayyana a gare ka fili cewa lalle ya halatta maka bai maka musu tunda muna da hujja kenan kaga yadda aya take ba wannan ba za a kafa hujja da ita mutum idan yace zai kafa hujja da wannan akan cewa ya halatta ya zikiri da kalma daya wallahi sai a yi masa dariya kawai an riga an dauka cewa ko dai mai son zuciya ne ko kuma jahili ne ya shigar malamai a wurin da yake malamai din babu su ko mai son zuciya cikin biyu lalle akwai daya yanzu wannan duk zikirai ne na manzon Allah bari in karanto muku kaɗan daga ciki kuji daga cikin manzon Allah yana cewa alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur in ya tashi daga bacci wannan kalma ɗaya ce jumla ce cikakkiya yana karanta kul huwallahu ahad yana karanta kul a'udhu birabbil falaq kul a'udhu birabbin nas idan ya je kwanciyar barci waɗannan kai duk jumloli ne a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana karanta amana rasulu zuwa karshe in ya zo kwanciyar barci wannan duk jumla ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama idan ya tashi yana cewa alhamdulillahi alladhi afani fi jasadi wa radda alayya ruhi wa adina li bi dhikrihi Tirmidhi ya rawaito wannan duk jumla ce cikakkiya ba wai magana kalma ɗaya bace yakan ce Allahumma qini azabaka yawma tabasu ibadaka salasa marat har sau uku wannan kai yana cikin Bukhari Tirmidhi ma kuma ya rawaito gashi nan gurin alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fa kam mimman la kafiya lahu wa la mu'ya lahu yakan ce Allahumma anta khalaqta nafsi wa anta tatawaffaha laka mamatuha wa mahayaha in ahyaytaha fahfazha wa in amataha faghfir laha Allahumma inni as'aluka al-afiya duk waɗannan jumal ne ba inda zikirin manzon Allah yake a matsayin kalma daya wanda duk yace akwai muna jiran su daga nan kafin karshen Ramadan ya kawo mu ji da haka ana yin zikiri ne jumla cikakkiya kuma ba a yin zikiri cikin taro kuma ba a yin zikiri da kiɗa bai halatta ba yin zikiri da kiɗa kuma ba a yin zikiri kuma ana rawa duk wannan ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ganar da mu Allah fahimtar da mu